sama mu tashi dangi na dumu nema mu tambayi baya fata alayin shara na fito da taken jama'a na dauri abinda ka ace za ka ɗauka shi lokaci baya duba doka mu tambayi baya fata alayin shara za biyo batu kan jama'a na dauri abinda ka ace za ka ɗauka shi lokaci baya duba doka mu tambayi baya fata alayin shara za biyo batu kan jama'a na dauri na yarda kai ne ke juya duk zamani gunkanar taho ne mara bibani sanar ni shirka ko kauta hanyoyin kama buwaye ko damar ka hana ni sakan so a cikin zuciya ta sai ka ne na hasada ko da an dara ni rufin asiri ka hana ni roko ko da a tafiya ta zan furfi tsari abinda ka ace za ka ɗauka shi lokaci baya duba doka matambayi baya fata alayin shara za biyo batu kan jama'a na dauri domin kwana gano zamani al'umma shi kadai suke so su yi wa burga mun aje addini mun aje al'ada mun fi sarrawa in an doka ganga abin kunya ne da na dube shi yan maza a yau mu ne ke da yanga gaji da kai ta makar zai rufe mu wai mun fi so ake mana take da kwari a zuciyata na gamsu na shaida damar da kai ishe ita za a yi wa bege amar da doka Allah ya gafarta mai yayi shahara ta yi amma da goge ku duba shaktabar bangaren addini kiran shi baya yin zage-zage abinda kai shi za ya yi ishe ka don baka shuka tsaba ka girbi gari abinda ka ace za ka ɗauka shi lokaci baya duba doka matambayi baya fata alayin shara za biyo batu kan jama'a na dauri abinda ka ace za ka ɗauka shi lokaci baya duba doka matambayi baya fata alayin shara za biyo batu kan jama'a na dauri Malama Aminu Kano Allah gafarta mishi yayi shahara fannin kyautatawa mai martaba dobayar mai dabo wanda yayi mulki ba ta kurawa ina alasan nan ta yi zamani na shi yanzu ba shi yayo wucewa ina abin gawa duniyar nan manyan mu babu so yau sai yan tsirari abinda ka ace za ka ɗauka shi lokaci baya duba doka matambayi baya fata alayin shara za biyo batu kan jama'a na dauri na nausa kaina na ɗauki Mandela ya kyautata wa al'umma ba ya gyashi ga dafi duk jama'a na shi sun shaide shi gaskiya da adalci ne nufin shi ga albashir ya aiki ga sudani ya sannadi na alkairi an rufe shi ai shahara dangin mutuwa ce mu karasa na zo dukkanin samari da shahara ta zo ma cikin aikin ka sai ka sani so kai koyi da manya ni nan shiri in har ɗaukaka ta zo min ba ni ci da kai dan na mori yaya a ba a gofar mutum amina nura kyan halin sa
na dauri. Abinda ka ajiye za ka ɗauka, shi lokaci baya duba doka. Matambayi baya ɓata a layin shahara, zamiyo batu kan jama'a na dauri.